san kira ji busy kin san ko ni kika ce ta kola zan ce no kin san a irin kidan ga nake son takawa kin san da sassafe dumame habawa kin san so mi hoto na fada foto somebody call it popo so mi hoto na fada foto somebody call it popo this is killing me oh no ko baba na ya sani ko mama na ta sani ko yaya na ya sani abokai na ma sun sani ko baba na ya sani ko mama na ta sani ko yaya na ya sani abokai na ma sun sani ban taking shit Nice did it. Now young baby nan akan titi. Excuse me, just 1 minute. You get 50 kg like cement. I know if you pass you CBT. So ta ita kula ni. Steady tana juya ni. Kasa ana mun dariya ana nuna ni. No be Hausa kuma no be Fulani. Menene sunan ki tace muka duba. Tana feeling fly saboda ta saka buba. Up and down haka muka yi ta zuwa. Ina ta zuban flows kamar ruwa. To bayan na shawo